wace ƙasa ce ta zo ba addini ba ne, ita ƙarya kowaye ya goyi da bayanta sunanta me? Ƙarya. Ai daga Saudiya ma sun zo an karanta musu Qur'ani, ai daga Afghanistan ma sun zo an karanta musu Qur'ani, sai me? Sai ya zama hujja? Saboda baka koyi addini daga tushensa ba, baka san meye hujja ne ba hujja ba, kuma baka waye ka gane meye siyasar duniya ba. Yanzu a Najeriya ba a bikin independent? Addini ne? Musulmi ba sa hutu ranar? Sai a ce ga ma musulmi ma sun yi bikin hutun independent, sun yi ma hutun Kirsimeti. Shikenan sai Kirsimeti ya zama hujja dan musulmi sun yi hutun Kirsimeti. Baka san siyasar duniya ba, baka san dokokin shugabannin duniya ba. Shugabanni daban, addini daban. Shi addini shi ake bi ba shugabanni yake bi ba. Kila Saudiya sun je bikin binne shugaban Iran dan wata siyasar duniya, kila shugabannin Afghanistan sun je dan wata siyasar duniya. Wannan sai ya sa mu canja hadisai da ayoyin da suka ce wannan abin kuskure ne dan mu bi su. To ita wata matashiya naga ina kyautata mata zato, ta fito to ai dai ya kamata duk wanda yake dagewa akan akida ai kaza kaza ai kaza kaza, gashi dai duk an haɗu kaza kaza. Nace to in baki faɗa akida ba kai faɗan kishiya almara. Yanzu za ta zo ita za a mata kishiya ta tada faɗa. Yanzu ke ai miki kishiya bala'i ne, yi miki kishiya ya cancanci ki faɗa akai, amma shi Allah ai masa kishiya shi bai cancanta ai faɗa akai ba. Tare da yana cewa fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. An tambayi manzo Allah me mafi girman zunubi, yace an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Manzo Allah shine abun koyi. Aisha tace sai ka taba komai ya kyale ka, amma in ka taba Allah ba sani ba sabo. Da haka fada akan an taba Allah mu gada muka daga annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in ana shirka baya iya bacci fa. Bacci baya iyawan ana shirka. Hadisi yana cikin sahih Bukhari. Hadisin Jarir ibn Abdullah. Wata rana manzo Allah ya fito yace ba na iya bacci, akwai wani gunki da ake kira Zulkhalasa. Matukar ba a batar da gunkin nan ba na iya bacci. Malli bi Zulkhalasa, wa zai mun maganin sa? Sai wani sahabi yace zan maka maganin sa. Yaje ya rushe shi. Sai manzo Allah ya ce to yanzu ina iya bacci. Daga duk mutumin da kaga ya fito ayo fada kan addini, amma kuma zai zo yana zanga-zanga fetur, zai zo yana zanga-zangar tashin dala, zai zo yana zanga-zangar kaza, a hankalinka kenan duk waɗannan abubuwan sun fi a zagi Allah kima? Zai zo yana zanga-zangar ana kashe-kashen mutane, billahi allazi la ilaha illa huwa, duniya ta rushe kaf ya fi sauki akan a gaya wa Allah magana ɗaya ta shirka. Duk wata zanga-zanga da zaka yi akan bandit, ba mu ce ba zanga-zanga ba daidai bace, amma lalle abin da ake ba daidai bane, amma wallahi bai kai zunubin shirka ɗaya ba. A kashe mutanen Najeriya kaf ya fi sauki akan ka ce Allah yana da ɗa. Ballantana ka fito ka zagi Allah ko ka ɗauki wani suna ka ba shehunka na Allah ko wata sifa ta Allah ka ba shehinka. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu haddan an da'u lir-rahmani walada. In an ce Allah yana da dafa daya sau daya, Allah yake gwanda sama ta rushe kasa ta gurguje da duk abin da ke cikin su. Daka ya ku waɗanda suke hayaniya da hargowa, musamman waɗanda suke tutiyar ƴan gwagwarmaya amma na tattasai da tumatiri. Ƴan gwagwarmayar tattasai da tumatiri ne, gwagwarmayar abinci ce. Ku sani in dai abin da kuke yi kuna ganin gwagwarmaya ne, to gwagwarmayar tauhidi ta fi wannan. Ba a taɓa ganin wani annabi ya yi zanga-zanga akan farashi ya tashi ba. Ko a ƙarya ku kawo mana tarihin wani annabi da ya zanga-zanga saboda fetur ya tashi a garinsa ko kaya sun yi tsada a garinsa, kuma ba tare da cewa ba a tashin farashi a zamanin annabawa. Tun zamanin annabawa farashi yana tashi. Amma idan kaga annabawa an yi ɗauki ba daɗi da su akan me? Shirka da tauhidi. Duk rigimar annabawa ka je ka karanta ta tun daga Fatiha zuwa Nasi akan tauhidi ne, babu akan tashin farashi. Ba kuma cewa muka yi tashin farashi daidai bane ba.
amma abin da muke ce maka wannan shine gwagwarmayar annabawa, shine gwagwarmaya ta gaskiya, ita ce gwagwarmaya ta gaskiya, a tabbatarwa da Allah haƙoƙinsa da tauhidinsa, a kaɗaita shi, a daina sanya masa kishiya. Wannan shine gwagwarmayar gaske. Kuma in dai baka yi wannan gwagwarmayar ba, to billahi lazi sai kai ta yunwa cikin ka, sai kai ta yunwa cikin ka. So da haka ci addinin musulunci yana nan a matsayin sa na addinin musulunci, nasosinsa suna nan, Qur'ani da hadisi, ba wani ne yake wahayi a yau ba, ballantana a ce aikinsa da shi za a hukunta Qur'ani ko a hukunta hadisi. Da haka ya ƴan uwa, kada wata siyasar duniya ta ruɗe ku. Mu kanmu nan a ƙasanmu, idan tsofaffin shugabannin ƙasa suka mutu, har musulmi ko shugabannin ƙasa Kirista suka mutu, har musulmi suna zuwa bikin binne su. To bikin binne su yana nuna cewa shikenan sun zama abin, bikin ya zama daidai? Ba ma ganin manyan ƴan siyasar mu suna zuwa bikin binne wasu arna abokansu in sun mutu shugabanni, har su cire huluna? Sai ya zama daidai? Musulmi zai iya kuskure, amma shi musuluncin yana nan a inda yake. Haka wannan abubuwan ba daidai bane, kuskure ne, kowa ya yi su. Ba wanda Allah subhanahu wataala ya ce ka aje nassi ka bi shi. Abinda aka ce da kai da shi duk ku zo ku bi me? Nassi. Duk ku zo ku bi nassi. Da haka dan wasu kasashen musulmi ko da ku na ahlus sunna ne sun je bikin binne shugaban kasar Iran, wannan wani abu ne daban. Abinda kuma Iran ta yi bid'a ne, daidai yake da bikin gala. Ba inda aka ce a zuwa aje gawa duk wanda ya zo gabanta a ja wata aya a karanta. Babu, ku kawo mana wannan ko a littattafanku da Shi'a. Su kansu da ka suka yi abinsu. Ko ka taɓa ganin addini ku da ra'ayi? Ku kawo mana ko nusus naku na Shi'a inda shugabanninku suka ce a yi wannan. Haka tsarin binnewar yake. Kuma babu, da ka kuka yi. To kuma yadda za addini ya zama son zuciya, ba yadda za addini ya zama da ka. Haka shugabannin duniya da siyasosin duniya daban, da kuma tsarin addini yadda Allah ya ce a yi shi daban. Haka shi addini yana nan a yadda yake, ba sauyawa ba canjawa. Ba sauyawa ba canjawa. Duk mai rai in ya rasu akwai yadda Allah ya ce a bi a binne shi, ko babba ko yaro ko shugaba ko wanda ba shugaba ba. Duk lokacin da aka sauka daga wannan ka'idar, to an saba wa addini, ko shehi ko muridi ko waye. Da aka dan shehu wane ya mutu an kada bajojala, shikenan baya nuna yanzu kada bajojala ya zama halal. Ai shehu aka yi wa? A'a, da shehu da muridi da kiristofa da koma waye in ya mutu aka kada bajojala, an saba wa Allah. An sauka daga ka'idar yadda addinin musulunci ya ce ayi wajen me? Binne mamaci. Kuma abin takeici ka ce wai wannan shi zai hada kan musulmi. Qur'ani kenan ya kasa hada kanmu? Sunna manzo Allah ta gaza hada kanmu? Me Allah ya ce mana mu bi zai hada kanmu? Bukukuwan binne mamata ko littafin sa? Wa atasimu bihablillahi jami'an. Igiyar Allah ya ce mu rike, mu hada kai da ita. Igiyar Allah ita ce Qur'anin da Allah ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, bisa ga fassarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda sahabbai suka rawaito mana. Duk wata aya a Qur'ani ga yadda annabi ya fassara, ga yadda sahabbai suka fassara. In muka dauki fassarar su shine kanmu zai hadu. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Allah ya ce in kun samu sabani cikin komai ku koma ga Allah. Me koma ga Allah? Koma ga Qur'ani. Amma bikin binne mamata ba zai hada kan al'umma ba. Ubangiji ya gaya wa annabi abinda da shi ya hada masa kan al'umma. Huwallazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa baina qulubihim. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Shine ya taimake ka da nemakon sa da kuma goyen bayan mu'minai, ya hada maka kansu. Sai Allah ya ce law anfaqta ma fil ardi jami'an, inda zaka kashe kudin duk duniya baki ɗaya dan ka hada kan mutane ba za ka iya ba. Siyasar duniya ba ta hada kan mutane. Ba ta hada kan mutane, ƙarya ne. Me yake hada kan mutane? Littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, bisa ga fassarar sahabbai. Duk wanda ya ki neman shari'a anan ya tsallake, to billahi allazi ba zai taba samun shari'a ba.
ba zai taɓa samun shirya ba. So da haka ya ƴan uwa musulmi mu gane, mu faɗaka, mu waye. Irin waɗannan abubuwa na siyasar duniya da suke zuwa kar su sauke ka daga asalin addini. Idan ka ga wata ƙasa kowace ce ta yi kaza wanda kana da shakku, komo ka duba Qur'ani da Sunna. Me Qur'ani da Sunna suka faɗa, wannan shine daidai, ba abin da ƙasar take ba. Kar ku ɗauka hatta Saudi Arabia da muke ganin girmanta da darajarta da martabarta saboda Allah ya girmama ta, ya daraja ta, ya fito da annabinmu daga cikin ta, ya sanya Ka'aba mu a can, ya wajabta mana aikin haji dan zuwa can, amma fa Allah bai wajabta mana bin me gabanin sa ba. Inda Allah ya ce mu bi shugabannin Saudiya, abin da ya ce mu bi shine me Qur'ani da Sunna. Idan sun dace da wannan muna tare da su, in sun saba fa mun saba da su. Haka ita tafiyar sunna ba ta kalidi bace, ba irin taku bace a ce tunda wane yayi dole abin ya zama daidai, ko ka gane ko baka gane ba shi ya gane. To ba haka sunna take ba. In dai shehu yayi kaza, ko ka gane ko baka gane ba shi shehun ya gane, ka bi shi. To mu ba haka muke ba, mu ba haka muka dauki shehun nan mu ba. Ina fata an gane. So da haka wannan shine ka'idar mu, kuma akan ta muke rayuwa. Da haka dukkanin wani wanda zai yi wata magana sabanin wannan, to sai dai mu ji shi kuma muna kallon sa tar, muna ji, muna gani, muna kuma saurare, inji ɗan kama. Sannan abu na ƙarshe da zan cika da shi, akwai wani ɗan TikTok kuma ɗan siyasa da ya fito yayi wasu maganganu. Mutane sun yi ta tagin ɗina cewa in yi magana akai, saboda muhimmancin maganar yasa zan yi, bana bukatar sai na yi ishara zuwa ga sunansa, kila wasu daga cikin ku sun gani. A cikin maganganun nasa yake cewa yana magana akan auren mutu'a, sai ce auren mutu'a Sayyidina Ali ya ce ba dan Umar da yayi hana auren mutu'a ba, da ba wanda zai yi zina sai shaqi. Da haka sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana mutu'a ba, Sayyidina Abubakar bai hana mutu'a ba, Umar ne da yazo ya hana. Shi kuma Sayyidina Ali da yazo sai ya ce ba dan Umar da ya hana mutu'a ba, da ba wanda zai yi zina sai shaqi. To ko ya sani ko bai sani ba, na san ba dole bane ya zama ilimin sa ya sani ko ya kai ya sani. Na san ita wannan kalmar yanzu da za a shaƙe shi a ina ya ganta a rubuce, wallahi bai san inda ya ganta a rubuce ba. Jiya ana faɗa ya faɗa. Tabbas wannan magana cewa ba dan Umar ya hana mutu'a ba, da ba wanda zai yi zina sai shaqi, an rawaito ta daga Sayyidina Ali, a wani wajen ma daga Abdullahi dan Abbas. Al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ya kawo ta a cikin tafsirin sa, al-Imam Suyuti a cikin Durrul Mansur fi at-Tafsir bil Ma'sur, al-Imam Abdul Razzaq as-San'ani ya kawo a cikin Musannaf. Da haka magana akwai ta. To amma me ake nufi da ita? Ana nufin Sayyidina Umar ne ya fara hana mutu'a? Ƙarya kuke yi. Hukuma duka littattafan sunna inda aka rawaito waɗannan, kuma an rawaito hadisan da Annabi ya hana. Abin da ya rage shine a gaya maka me ake nufi da maganar, saboda akwai maganganu na ilimi wanda idan baka je makaranta ba a titi ka tsince su sai ka ɗauka sun ci karo. Ba cin karo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya hana mutu'a da hadisin Sayyidina Ali a yakin Khaibar. To me Ali yake nufi da yace ba dan Umar ya hana ba? Abin nufi ba dan Umar ya ɗauko dokar ya kaɗe mata ƙura, ya ƙarfafa ai aiki da ita ba, to da mutane sun ci gaba da yin abin sako-sako. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hana yin mutu'a, sahabbai manya wanda suke tare da shi a wajen yaƙi ne sun ji. To amma labarin bai shiga ko ina ba. Da haka an ci gaba da yin mutu'a har bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ga waɗanda labarin bai ishe musu ba. Har Abubakar ya zo cikin ƙalubale. Dan Sayyidina Abubakar yana hawa, ana rantsar da shi halifa. Project na farko da Abubakar ya fara yi shine zartar da Jaish Usama, wata rundunar yaƙi da Annabi yana cutar ajali ya naɗa su tafi yaƙin. To amma da suka ga yanayin jikin Annabi ya rikice sai ba su tafi ba. Abubakar yana zama halifa, project ɗin farko da ya fara sawa hannu shine a tafi wannan yaƙin. To kaga ya shigo office da me? Da ƙalubale. To amma da Umar ya zo, kuma Abubakar ɗin nan kwata-kwata shekara 2 fa da wata 8. Ko wani abu makamancin haka, bai daɗe ba.
da haka Umar yana shigowa a lokacin abubuwa sun daidaita, sannan Umar Allah ya bashi tsawon lokaci yana halifanci, to da haka shi ya ɗauko irin waɗannan fayil ɗin ya karkaɗe musu ƙura, tunda shi ya taɓa jin annabi ya ce haramun ne, da haka ya tabbatar kuma ya sa doka mai zafi akan abin. Misalan irin wannan suna da yawa. Yanzu a Kano akwai Hizba. Me Hizba take yi? Mafi girman aikin da Hizba take yi kama yan gudu ibnin da giya. Yanzu sai mu zo mu ce Hizba ce ta haramta shan giya? Amma me za mu ce? Hizba daga cikin abin da Hizba tafi bawa muhimmanci, kama yan gudu ibnin, hana karuwanci, hana gidajen gala da sauransu. Ba ana nufin Hizba ce ta hana ba, tuntun hanin akwai shi, amma wannan yana daga cikin abin da Hizba ta sa a gaba wajen ganin ta yaƙa. Manzo Allah ya tafi ya bar duniya da haramcin shan giya, amma har ya bar duniya akwai ba wanda suke shan giya? Dan wani sahabi ya zo a gwamnatinsa ya ce cikin abin da zamu yaƙa akwai shan giya, sai a ce shi hana shan giya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin abin da Annabi Isa in ya zo zai kashe alade, zai hana, zai dora dokar jizya akan kiristoci ko kan dukkanin wasu kafirai. Shin Annabi Isa shi yayi wannan abun ko kwa daman akwai shi zai zo ya karfafa ni? Shi zai zo ya karfafa ni. Yanzu alade cin sa halal ne? Ba a ci a yau? To amma Annabi Isa idan ya bayyana cikin manyan project din da zai yi a duniya, ganin an daina cin alade. Dan shi bin aladen ma zai rinka yana kashewa. Kaga mu musulmi a yau ba ma kashe alade, amma ba ma ci. To Annabi Isa shi zai zo ya karfafa dokar, ya hana cin aladen, ya yaki masu cin aladen, ya ma kashe aladen. Manzo Allah ya ce wa yaqtulul khinzir, zai zo ya rinka kashe alade dan ya nuna alade ba dabbaci bace. To sannan wa yada'ul jizya, akwai hukuncin jizya. Jizya shine haraji da ake karba daga wajen wanda duk ba musulmi ba in zai rayu a karkashin gwamnatin musulunci, wanda Qur'ani ya tabbatar qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq minal ladzina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Annabi Isa idan yazo zai kadewa file din jizya kura. Malaman musulunci suka ce ba shi yazo da dokan ba, dan in ka ce shi yazo da ita to ya zama wani annabi bayan manzon Allah, ya zo da wata shari'a bayan annabi ya tafi, wanda kuma babu wannan. Ka kudirce wannan kafirci ne. Ko Annabi Isa ne kace zai zo da wani hukunci bayan annabi, to ka ce kofar annabta ba a kulle ta ba. Da haka malamai suka ce hukuncin akwai shi daman a zamanin annabi, amma lokacin sa ne ba zai fara aiki ba sai Isa ya zo. Kamar sallar asuba gobe ce, babu ita, amma za ka yi ta yanzu? Sai yaushe? Sai lokacin ta yayi. To da haka shi wannan da ya saki wannan maganar, wanda zai rudi da yawa daga cikin mutane, na farko su gane ba malami bane ba, kuma kamar yadda na faɗa na rantse muku da Allah da ya daga sama babu tiraku, sai dai in yanzu in ya ji wannan kalubalen ya je a nuna masa inda maganar take, amma na san a titi ya tsince ta, bai san ina take ba. Yanzu da zaka ce to da kace sayyidina Umar ne ya hana auren mutu'a, ba dan shi ba da ba wanda zai zina sai shaki. Karanto masa hadisin sayyidina Ali da manzo Allah yace inna Allah harrama nikahal mut'ati wa lahamal humuril ahliya. Sayyidina Ali ya rawaito wannan hadisin. Manzo Allah yace Allah ya haramta muku auren mutu'a da cin naman jakin gida. Tare manzo Allah ya hada su ya haramta a shekarar da aka yi Khaibar, shekara ta 6 bayan hijira. Da zaka kawo masa wannan hadisin rikicewa zai, kace masa to kuma ai ga sayyidina Ali ya ce annabi ne ya haramta, to kuma ya zaka hada maganar sa da yace Umar ya hana? Abin nufi haramcin akwai, amma Umar ne ya kadewa abin kura yayi aiki da shi. Kamar yadda ka san a ka'ida ta siyasa, tunda kai dan siyasa ne, akwai abin da yan siyasa suke cewa continuity, shine ci gaba da aikin baya. Idan wani yayi aiki ya wuce a mulki, in wani yazo yakan sabo da wannan abin ya dada daukar sa, ya muhimmantar da shi, ya dora akan abin da na bayan sa ya wuce. To wannan akwai shi a musulunci. Sayyidina Umar ya ci gaba ne da abubuwan da suka gabata, ciki har project din da Annabi ya bari Umar ya dora, project din Abubakar Umar ya dora, kamar yadda shi ma Abubakar farkon project din sa ci gaba ne da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na Jaishu Usama. To wannan shine amsar da zan bayar, duk da tayi tsawo,
amma dai la'alla sakon zai isa zuwa ga mutane. Da haka da wannan nake jan hankali musamman ga 'yan siyasa, duk da a da suna ta yaƙar kar a shigar da addini siyasa to amma zaka ga dai suna yin rawar kafa kuma su jawo aya. Wannan shine abin da aka gaya muku din, ba a raba hanta da jini. Dole ne in dai zaka yi siyasa ga musulmai, ko kana so ko baka so sai kai me, sai kai magana addini. To abin da ya kamata ku yi shine idan za ku yi maganar addini, in kun kai ku karanta to ku karanta. Idan ba ku kai ku karanta ba to ku tuntuɓi malamai kafin ku yi me, kafin ku yi magana. Fas'alu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun. Kamar yadda kuka san akwai matsaloli na kiwon lafiya, ba ku isa ku shige su da ka ba, sai kun tuntuɓi likitanci dan kar ai muku dariya. Akwai matsaloli na science, in suka biyo cikin campaign ɗinku ba ku azarbaɓi dan kar ai muku dariya. To ku sani matsalolin addini ma ba a shiga su da ka. Dan an haife ka a garin musulmai ba nuna kai malami ne, sai ka karanta addini. Sai ka karanta addini, musamman in ka ta kama za ka yi magana akan wani abu mai mahimmanci, za ka yi critical analysis, za ka yi wani fiɗa game da wani abu, to ka shige shi da kyau. Da aka auren mutu'a yau da aka ɗora a bakinka kai ka zo ka faɗa, kai musu talla baka sani ba, har kake jifan wani sahabi da cewa shi ya hana, kamar annabi bai hana ba ma, Abubakar bai hana ba ma, Umar ne ya zo ya hana. To inda a ce Umar ne ya hana dan kankin kansa, ka rusa kanka, ai da Aliyu in ya zo shi kuma sai ya ce me, sai ya kore, sai ya ce to ni na koma na annabi, na koma na Abubakar. Amma sayyidina Ali tabbatar da abin da Umar yayi ya dora, ya nuna ashe maganar ba ta Umar bace. In kai yanzu kana cewa dan a cikin maganar sa hatta yake shi annabi zai bi, shi annabi zai bi, kaga shi a wautarsa Umar ya saba wa annabi anan, da haka shi annabi zai bi. Cewa shi annabi zai bi ma'ana shi zai auren mutu'a kenan. Har aka tambaye shi aka ce kai zaka yi, kuma sai ya tsaya inda ja'iri almuri. Yana daga cikin abin da na kalubalanci yan shi'a tun shekarun baya, har yanzu ban ga wani yayi rawar kafa ya fito ya bani amsa ba. Idan kuka karanta littattafan yan shi'a, auren mutu'an nan daraja ce da shi. Wanda ya aure mutu'a sau daya darajarsa kamar ta Usaini ce, in yayi sau biyu kamar Hassan, in yayi sau uku kamar Ali, in ya kai sau hudu kamar Annabi yake. Wannan shine falalolin darajar mutu'a a wajen su. Ba abu ne na wasa ba, su a wajen su yana da daraja. To idan haka ne, kalubalen da muke musu, ko gaya mana matarsa ta mutu'a. Shi Al-Hassan gaya mana matarsa ta mutu'a. Shi Husainin gaya mana matarsa ta mutu'a. Duk aikin alheri ina da su. Amma idan ka zo maganan matan aure, duk ba ga nasu mun sani ba. Yanzu idan na ce da kuna na Fatima matar wace? Sayyidina Ali ta me? Ta aure, to ina ta mutu'a? Khadija, Aisha, Hafsa, Zainab, Ramla, Safiya, Ummu Salama, matan waye? Na me? Ina na mutu'a? Ha? Shi shugabansu na Najeriya ya nuna mana matarsa ta mutu'a. Ko sai yayin talaka ne suke mutu'ar? Su kadai suke so su kamo waccan darajar? Yayi kama fa da zikirin dukan kirji a wajen yan dariƙa. Muridai suke yi, shehunnai ba sa yi. Shi ma auren mutu'an nan fa kawai kamar mabiya ake zugawa su je su yi. Kuma yanzu da zaka je wajen shugaban su na Najeriya, kai duk shugaban shi'a na kowane waje, ka je wajen sa ka ce ala gafata malam, ni ko naji falalan mutu'a, kawai zuwa ne ka bani yakka. Kaga yadda za ku kare. To duk abu na hankali waɗannan ba su yi ba, sai kai za a tura ɗan talaka ka je ka yi. Kawai ana ba wa samari lasisin su je su ta zina, lasisin su je su lalace. Yau ina lafiyar kura bare ta hauka. Zinan nan yanzu ga ta nan ruwan dare gaba duniya, kuma ka zo ka sa mata wata falala. Ka zo ka sa mata wata falala. Yau mazan aure ma suna guduwa suna bar ku mata da 'ya'ya. Wanda aure akai kuka haifa, bare ya tsince ki a kan titi, ya sheka miki ciki ya gudu, kin isa ma ki kamo shi? Ku mata da ake hana ku mutu'an nan, gata ake muku, ku saki kanku ku je ku ci gaba da yi, ku gani. Ku ɗebi cututtukan zamani kuma su yi muku ciki su gudu su bakku. Minti 5 ya sadu da ke ya gudu ya baki, ya haɗa ki da takaicin shekara ba adadi, ya baki da ɗan da bai da uba. Haka ku yi hattara. In kunne ya ji gangar jiki ta tsira. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.